الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فايها الاخوه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اخيني ودالتي سبحانه وتعالى allah tiganden pale way salini wa nébinimméo xay fare muhamadu sal allahu alaih wasallam ke ngara danga axini aamjmke mckñitmukuwyusinig kñini ado sorobene ga sékk do kofo ke batte ga korossini woy xa su kuñini muslima u kuñide Tarinkana yugo, yiwu, ta ya kharo, waya su yi kunyewa su mamana, waya Allah ya gana subhanahu wa ta'ala Allah ganna da tafiya kuyen wadda. o gani meni dingra ke wada meni ni rati Allah subhanahu wa ta'ala waya Allah ya gana ya rabbi wa gani meni te a ken Allah be toho subhanahu wa ta'ala Allah gana wasu gana. Allah ganin hamini jarumdar. Soro bai ga saqa iga ga sa Allah ganna sa haƙi ne? Soro bai ni ga khote ya nwa Allah gana khotenga, alla nyagana, Allah ganan ne waye yin idan. Eee, ƙengarar dangi aji ne? o gari ni masala be kita be oga kamani jahiliya. lenki oba masala be aani masala e, Tanchege tancige ɓurnikin masala a daga Allah subhanahu wa ta'ala. ƙwayar lan ya gana ga na fami e ya kinoya? allagan na famiyan ya kinoya. ga kebe mulkin ni ya ƙube ni obi kono ya rabbi allagan na onya igon Allah ga noy diga muku ogi terin kana oni wuto na o yalla nyaga Allah ga na fami nyango Allah tawfiqi nyango dan wa ya ustaji nin o ustaji wa ustaz gato toure wai kunini muslima ko kuni de aga tebe kam Allah ga na braji Allah kenya dan jannatul firdaus inshallahu fe nega fe ado o akhi o ustaji sheikh idrissa diallo o yisu kuni wa imaman iga ke be kam kama ganna jidi alla gani ni dugo te ke mishonya dan aljanna kuka benigar ke kofo kudu ke majimuwa kudu sarau benigar kere annisirin kama annin labantin kama alligo a yahare wadduwa ni sudan gani baraji baragi ganni golle ke mishonya idan aljanna ewa tarin ka na yigar tarin ka na yahar اللهم ان ان شاء الله كاتكاني اخيني مغيلكاتها واتخدا السلام عليكم الله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين أخني oyilekat majmoa nga koƴi ndendang fale o e, gagil masala be kennniya jaxili gangko jaxilimi i xemparenedangeyee ti soro jaxilimi xemparende dengeyee ti soro xolo woxum filas khas, Ihe mparanda nri soro, aani almasala, a sananun aani khibare Aani kenni tanche gi, e ihe ya fil ashas has ti soro? Iri soro a wuto na nke mparanda khibarin. e golle bega nyana lada. ina ken golé woutou ina kini séré akha golé bé arantaganaaranta saana kengolé oga kini séré kenthiéréntéy ken golé oga kiné ken golé oni kini ko oni kinaala bana soubanawatala hasroyékuhnpraibonaoiukanani ke mokhobé ga débéri inkhawa Kin ina inanya Allah bane da su buhani wataala. kakifin firar dangi? jahilu ko kakifin firar dangi? E, o garar akhini gankon, ahini kharlinki jahilun ko gollo, gollo be ni ganye da birni. Kharlinki saron ya fa yi da birni. I gatini jahilin yin? Kharo islam. E, shehu islam Muhammadu bin ke masala aga sefene keba tem ni yati e, itikxazu quburi ambiyaihim wa salixihim masajida itikhazu quburi anbiyaihim mana wutunde xabro e, gillia en nami kabro xabro e ande bi nga ini wutu tigi ni tigi du danga ande kubur nyim mon kabro qubur lambiyai ani qubur anbiyaihim was salihihim adi masajida ini ya misidu angut kabura, ande bi kabura, men ara i ga kébé déberini inaati andebi gñipulané andebi gñipulané a habourani ké ina khotiri doubané inagna missidé paski itiniya ke haboura andebi gnimégna habourana inaga missiéwae ér sro iser sro ini kha woutou i habouro ini misidu Ininya Ini nyami miside Aka misi de. Aka khabura be. Khabura nga miside be noho. Aki nasa lente telle. Asa telle. mande berni. Alla anebi nyim moun kabro. Ananyi yim gare nyim man. Taskin digame akon ananyi gare nyen. Aki ni kota yogo sere yogo tindanga. Eee eh, angara garafa wa jamanu oku, oku jamanu waci, Murtali, Walis Senegal, Walis Malay. Sara ya gara ati Dingari nuna annabi nyimmin kaburan gano, oku jamanu. Akhini San Kompai, Ken San Kuyenya. Harleeghị soro ụnyan nga Iga khaburu Mbat. Kota ya sere Sara Iyi goyo ganari a ti arinokwe gowa na ti ke dingara kundu annabinyin menya haɓurana, a ta hulunwa agagharana. Jam'an yalli da fana lagarun da isage mandabar ne, Sine su gado ahiri jure ita lajioriya, faske ti i kebe tala jure ken dingara annabinyin menya na Gila Allah annabinyinmu, a koyiya. dingra kene ane bi nya ini kotanya nya wutu iga sine noxu iga tel nga ini xara de bari parce que konti dingra ande bi nya dingra xagnañi ande bi ñimme dingra gi ni fo ande bi ñimme kebe dingra ngi na ko nande ki ande bi ñimme a dingra Kha igantumula igare iti ken kéni alla ande bi gñimou gnogouni alla ken ande ni koyiya nanta ke ndgira andabégnimé yogo a plasini ahabura gnani sro nga tirénoŋ siné sou i ga diouréné i ga hadiouni mour néyi anagni sah ké bé i gakama ŋuymu fnagniŋuyimou f rnun donc o rfamaing kobioxae soroñafabrar leg xoyim oxo iriaonc yere eh, mauhamad bin abdoulwahab raximahullah yere aga sefene keɓe kamati ittikxasu tigtinde walla na fo gutu na tig dudanga tigidudanga fois tig dudanga kouboure ambiaixim Yang binyi kaburo wa salihihim adi sir nga masajida idi misu idi aga angara fai srobe ngel ken na ken wala de ahlul kitab kitab ganko kitab ganko nya ni na debari bari kitab ganko ani yahud ada wanasar ya nike ngwole japa iga adaberni ado e mushrik al-arabu ado arabu filikapanu iha ya adaberni harle nke ake ka khini fahim igatini musulman ya ni inaduddambi katu dambi ha na an yi kun choro obi ini igatini musulman ya ni ya kun nusoro obi ni.

aaxini sankompay serebëgk ai aga layandemana aga laya ŋajuarnaniamyimni haajunaai aga layanaabni m anayilkati oranayilkati ama anayilkatik kara kenfreaserebkrafure ñan ke lantiriniagan jaabini ken lantrini aga ngajun jarna. Anya fure. E kebe kara, serebe ga khaburan Aga kebe murnu kamaka, ken khana alla nyagida. Ake ni kea kana Allah khana alla nyagida Khana sadaka nguti Ari kea murnu nanti nanga jumur nanti woli tuana korenyan? wala ane bi menyan ñan na nga ju nga ju mure ah akara akini akabante ñani ande tel kha jahil ganko soronyan ñade ber xar leen gi soro ñan ko le akini Igatel khabru jure in mane berni indak ñi A nin yi ne iman da ke tilla ina dususa na dususa do khabura mbate Ina suse a ni san kompa, Sedebi kara, ke nla ngajun khay tilla khabura ke tege ga iga susen da nanti mannin, ngara suse ke khabura tege mbate. ga yin jemu Khairi ananga iji munyara

في أراضي حبش يقول في حبشيني من الكنائس وما فيها من التصاوير يدقى حبشة أيتوبي بسكي كي أم أم حبيبة على أم سلامة يمو فيلي كو يغارو فيلي كندو أرني فرغو يفرغو ila ilalhabas kat habasa kefini ikinini fili bani sudekini bani sugadu adi kini frogo kat habasha hijriya habasa hjmana fergo fana fergoi fana kuni yaharu bei fergowa alhijratulula frogo fana ikun pergo kefini idaga idaga habash i ga daga farata fi biladul habas aanais ga daga ida wari dono ida eh, kanaïs ni ñino wana sar ninboti nok wanr wana sar nin boti nokku i ga kebe de photo ni sérénpoto ni sérnptoisérén-poto ina wotina sigindi foto Iriken kribariku Allah <laughs> farin ɗan. Na ti gada ɗan irin yi wani saari ni mutu nukuni a iri faramfuru ya foton yaniya. Iglisi kenokwon na foto nyino foto Foto faramfuru ya gano. suru sarsuru. Gili ya nabin yi mu. Kemfalli Allah fari. Fakkalen na biyu. Salsallam Allah farin ti. nabi Allah biyu. Allah far Iza mata rajul rajulus Salih? A wula salih bana’u ala qabrihi masjidan, wa sawwaru fihe tilka suwar wula’aika sirarar khalqi inda Allah. ala farinti sallallahu al’asallama a ta da wurin kunisarwa mana isirisire-isirisire ya rakar yi gusirisire wala rakar Ana Allah kuma siri ya kara, ko siri ya nigilla Allah kome, ba ta nage bana’u ala kabrihi, inu mande ni, ina tagandi a haburan kama masjidan miside a ni nuku ina foto mutu, ina rumishi da ke nuku, miyan

embna na, na himana lenki kha akhina kabanté gñandé nanti nké daga woli woli nkhabaura ndiouré adiŋadiou ndiara daga woli khabran jure a na gnaga ké fulane foulané a na diari ndaŋa akhini sankouyéy gñani fil apé gñani fli kenga Allah fare ado kabei. Me Allah subhanahu wa ta'ala Asuruwa ni Iga fomba ta Allah boti yungure Atika kebe de berni Kube ni gibata Kenya wuli nyaba Kenya anibi nyime nyaba Angabata Kenya meleka ni nyaba Angabata الله سبحانه وتعالى وَيَعْبُدُونَ من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء سفهاء أَنَّ الله ان يككم يكون فبتا الله كما هم ري كيبا فتا الله تكيبي غبتا كلن تورا تورا ولكما كيبي غبتا aran ran ta tura walli kama direbai inda barabata raba ta, sire daga haburan nuku, sire ga kara an barabata yalla ke ta, tora like kama ba-tura a rai parce kama. A ranci, taskifiriyan yin, a ta haɗe khar fa’ohun har khadi haɗe indibatu, har indibatu haɗe k'i a haɗe indibatu wa iranti nafana fana. faski furunya ne kara an yara kemgbe cikin n'a nafanin kenya mulkinin Meleka ba kenya annibinyin minya ba kenya Tuana na horiya ba kenya woolin ya ba kawai yakonamahu be wa taala tiyere a wala layan fa’uhum anti-nafana Don kebe gantantoron kebe a ranar turawan lankan Barabat. barabata kébé an gara botou aranti nafa kinaŋa ahini kenmani ken khafou gna atokhoni khafouwa anke botiyé botiyé khafou gnani anga kébé kama fil kapé gnala nga débérini i angadi tirindi angaratiaŋaa ké golébé haga débéinihada wara haga kébé kama dé amagna dé flkapé gnandé aharamounté gnandé Ani muka eh tu mandi. Oga gole kebe andi mokay haro toumandi woga golé kébé kama fo buréfé komtouwana khoro gñani andb gñimou gñani wala wolini gñani oni ké golé débérnya woaradébéaganlalnagŋanaandinnaaŋ danaandio ndano lla noko in kéya konoakhir ad m kyan touwana horo woli nyani awaréne mané nnken séréhafou na, na aken woli gña ado allatinténngaa r dabatté kale palearaindéma lenkikono baa kedigamé koganiakhini anmuka modi fulané ke tuana fulané nalaano kna fulané njklalanunar gñaniwoli gñani

ksbnw o minalhouloui fi ataigi li xempren dengien xadi xaburo nga e, albinau alayha nan tagandi xaburan kamma na xaburan taga a xina kabantégien ke xan xemprenda ngiee serenkara

Allah fara ne ken bere ne. Kinnuku itali minna itali katanlah fara ya goda. guda. Allahnya guda. Ha Kha yin fati Sahaba banen Sahaba gat na sahaba sahabanya. Nan ken sahaba a asigi. Allah fara kaburan buranka makatan Allah fara ya Allah faren. ndema. nde nya Allahnya gindan Allah, Allah khirindan. dan. Afi sahaba bane maa bari Allah fari ni chahaba ni. Paski kunga ili dina mpa mwa. Dina ii tu kebe geni. Fari mpati. Afi ni woli. Wale kenya mwodo khorea. Wale keni sara horeya Sere sara khorea nyan. Kenga surono. Wale khima gai walla kendo doo allah tinte do ga ni koto alla fare muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa kente aaxini kenntay do kendu ko ahi nanti jaaxil ganga ko daaru ado jaaxil ganga ko lenki suni kili bnakam golle ke tallamu anni ganni jahilni mangari nyike me walla kismére kella yi musini kella yi kella yi riri i kille kana wara xanga na fayilen kaa xin leki jahil ni i ni ma debar ni i remu na kille ki xara ngundi ya na kille ki faa ngundi ya nanti kiyaa ni kille sere aaxi ni lenki kiyaa na bala womax sere mi ka kille bu ren kam ma kenya lenki aaxi ni sere ntu nokube an ga nokube an kuku ne an ga deni nokube akhini lukhara nnokube a haini funa kentowa an ki daga nlemmen soro bene ga ke kili a kan ma? ha bura batano ha bura batano eh filikapanu an da nlemmen kilikunan zina haramundi a haini harana mene a harana ga fotonu ha agakinlebe utu filikapan akhiyé lenki makhati serempa npayita le npay haraŋoundi ayéy lenki a lémé angana kin sérébé ga hara ŋoundiniakini ana serebe aga bré eh, ala kilé ké kama alkourane ado farin nthiouna ado alla kom sour khoro kou béni sunan kama kina kouwayina khara ŋoundi mai séré bé ga bida Serebega filkafin ya kama tel tilhaburan ya jure nan siraibiga kara fulaniya na inde man ya ake sanku Allah allagan na fami finosia allagan na wa yalla ya subhanahu wa ta'ala wata'ala ki allagan na kura. wa khadanga. assalamu alaikom wa rahmatullahi